Mai sauraro tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake jibantar lamuran juna ta cikin wani sabon shirin na iya ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai. Shirin da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin ra'ayoyinsu na kashin kansu, kamar yadda yake kunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Sashin nan na 39 da ya ba dukkan wadan ƙasa damar tsoma baki akan dukkan wata sabga da yake ganin ta shafe sa, muddin dai zai hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya daga nan ta ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gudu cin gajiyar sashin nan na 22 da ya bamu dama a matsayin mu na dirka ta hudu da ke tallafefeniya da tsarin mulkin demokradiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake fata da doyen Allah ya sai ta harasan mu kan fita gaskiya ko mai dacinta, ko da kuwa a karan kanmu ne. Ya Allah kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil adama da baya shayinka, ka sa mu kammala nufar linkaya a cikin ruwan ba tare da mun yi arba ko da dan kada ba. A wani salo na kunce da gida domin sauya ɗauri ko kuwa ce aikin ka ya fushe ka. Yanzu haka shugaban kasa Shu'aibu Bola Ahmad Tinubu ya bayyana cewa zai wa majalisar ministocinsa kwaskwarima nan gaba kaɗan, game yadda mai magana da yawun shugaban kasar Bawa Naniga ya fitar. Shugaban kasar ya ce zai yi wa majalisar garan bawul ne, ba a hakikance lokacin da shugaban kasar zai hakan ba, sai dai ana sa ran ko zai yi hakan ne kafin 1 ga watan Oktoba, lokacin bukukuwan samun 'yancin kan ƙasa Najeriya. Mai magana da yawun shugaban kasar dai ya bayyana haka ne lokacin da yake ganawa da manema labarai. Onaniga ya ce shugaban ya kuma umarci ministocin da su daina jin kunyar yin magana a kafofin yada labarai domin tallata ayyukan gwamnatinsa. A cewarsa wasu daga cikinsu na gudun magana a talabijin ko rediyo, duk da shugaban kasar na da abin faɗi rita a ƙasar nan, amma wasu ministocin sun gaza fito da ayyukan shugaban ƙasar, inda ya ja kunnensu da su daina hakan, su fito ƙarara su bayyana ayyukan da suke yi wa al'ummar ƙasa. Zuwa yanzu dai babu tabbas game da takamaiman dalilin da ya sa shugaban kasar zai yi sauyin a daidai wannan lokaci. Akasarin ministocin dai Tinubun ya gaje su ne daga tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda suka sha sharafinsu, amma da yake suna da uwa a bakin murhu sai gashi ana tafiya da su a gwamnatin jagaban. Sai dai ai cewa jagaban ya yi farkar daji ne, inda ya gano mafi akasarin ministocin da suka fito daga yankin arewa suna kumbiyar tallata ayyukansa a yankunansu. Yankin arewa da al'umma ke ta zarge-zargen masu faɗa a ji a yankin suna da hannu wajen durkusar da yankin a sallar nan na da ɗan gari akan ci gari. Duk da hakan dai ana ganin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ba wa 'yan yankin arewa dama domin su tallafa al'umma. Ana ganin sun gaza taɓuka abin a zo a gani, in banda da aka zo gabar da ruwa ke neman zuwa wuya ne yasa masu faɗa a ji a yankin suka yi fargar daji. Duk da wannan fargar daji ne da shugabannin yankin suka yi, wasu al'umma na ganin ba a fafar gora a ranar tafiya, a cewar dattijo Alhaji Musa Abdullahi, gwani wajen fito da gazawar shugabannin yankin arewa da yake ganin waccan kungiya ta haɗin kan yankin arewa bata ma shirya aikin ba. An ɗora Malam Ibrahim wani aiki na haɗa kan duk wani shugaba a arewa. Ba yadda za a yi a haɗu a yi wannan abun, sai an fi lungu da saƙo, sai kuma an fi kowane state a arewa. Sa'in nan a zo a yi conference na arewa gaba ɗaya. Duk wani mai ruwa da tsaki tun daga kan tsofaffi matasa abu a haɗa su kowane state, sa'in nan kuma a zo a yi na ƙasa gaba ɗaya. Amma in ba haka ba, Dr. Malam Ibrahim Shekaru ba za ka iya wannan aikin ba, an riga an lalata arewa. Amma ba an je kwamitin ya fara bibiyar waɗancan manyan na yankin arewa domin ganin yadda za a kawo wa yankin arewa mafita? A da wallahi babu inna ake sha'awa a Afirka ma gaba ɗaya irin arewa. Wani wanda ka sani a duniya gaba daya ba inda yake sha'awa izo in ba arewa ba. Zamanin su Sardauna, zamanin su Gawan din ma shi ya fara yin ai mulkin a arewa lokacin da aka gama yakin Biafra. Saboda haka a nan lokacin duk wata ƙasa a duniya gaba daya arewa take so ta zo ta gani, musamman mu nan Kano. Saboda haka duk abin da aka yi yan arewa da wannan matsalolin da ba Tinubu ne ya kassara arewa ba, yan arewa su suka kassara Najeriya. Domin komai da muna da kirgi da gyada da auduga da wake da duk abin da ka sani, mu ne ruhun arewa. Amma yau ba mu da komai, ba mu da tattalin arzikin ƙasa, ba mu da
sauran abubuwa da yake ya kamata a ce da muna da shi amma yanzu babu. Dattijo Alhaji Musa Abdullahi kenan shugaban kungiyar abin da ka shuka shi zaka girba. Wataƙila kuma biri yayi kama da mutum la'akari da kalaman da ke bulla ta baki Ibrahim Falke shugaban kungiyar nan ta Cika Dan Construction Limited kuma ɗaya daga cikin yayan jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano da ya shigo da jaje ga 'yan Najeriya bisa yadda shugaban ƙasar yake gasa musu masara a hannu tunda dai ya gaza cika alƙawarin da yi wa 'yan ƙasa. Falken bai kuma yi ƙasa a gwiwa ba sai da ya cicciki shugabannin kungiyar kwadago da shugabannin yankin Arewa da ya ce sun zama tamkar yamashin shata. A madadin kungiyar Buhari ya haɗa yayi Tinubu ya kunna wuta Kano muna son Abba yana fesa ruwa kuma Abba ya yi takwas da izinin Ubangiji. Yau muna jajantawa 'yan kodago na Najeriya sannan muna jajantawa 'yan Najeriya ba don komai ba yau shugaban ƙasa Asuwaji Bala Tanimu da hi da fadarsa sun yi alƙawari amma gunda 'yan kodago suka yi kuskure alƙawarin nan ba a yi a rubuce a takarda ba an yi musu higo ba zurfi cewa lalle albashinsu in za a ba su 250 za a mai da litan man fetur 1,500 ko zuwa 2,000 in kuma za a bar su akan 70,000 din nan to za a bar litan man fetur akan 600 ko 500 amma su ma 'yan kodago yanda suka ci amana 'yan ƙasa ba su zo sun faɗi wannan alƙawarin ba sai da ta ɓaci aka ƙara mana mai lita ɗaya naira 1,150 wani gun da 200 yau Asuwaji Bala Tanimu abun kunya abun takaici wai ba za su iya biyan bahin da suka ciyo ba sai sun ƙara mutane kuɗin mai abun takaici wai shi kuma wannan mataimakin shugaban ƙasar ya tafi ƙasashen duniya yana cewa wai a yafewa Najeriya bahi an ki a yafe muku ba za a yafe muku ba ku biya su kuɗin su ubangiji ne ya saukar da arzikin ƙasar nan dan mu ci da 'ya'yanmu mu ji daɗi mu wala shugabannin Arewa na baya sun taimaki da abin da za ta miki kaɗan nan amma yau arzikin ƙasa kulle bai ya zama naku ina kira da bankin duniya ina kira ga ƙasashen Amerika da Rasha duk wanda yake bin Najeriya kuɗi ya zo ya kama shugabannin nan ya matsa su a ɗaure su biya su kuɗin su ƙasar mu ta zauna lafiya yau gero yayi tsada yau dawa ta yi tsada yau madara ta yi tsada yau shinkafa kwano ɗaya naira 4,100 amma in aka yafa wancan bashi ba ci gaban ƙasar taku bace za a amfani da kuɗaɗen waje muku ayyuka ba mutumin da zai je yau ya ce ka bahi bahin 1,000 ka bahi jibi ya zo ya ce ka bahi na 10,000 ka bahi gata ya zo ya ce ka bahi na 30,000 ka bahi dan ya raina maka waye ya zo ya ce ka yafe masa kai ya za ka yafe masa ka kai ga mahukunta su karɓa maka kuɗin ka mu 'yan ƙasa ko da an yafe kuɗin nan mu ba za mu yafe muku ba dan ba mu ga aiki a ƙasa ba a taimake mu ba a taimaki matan mu ba yau mun ce a zo a yi kamfanin fulawa ko kuma a yi wani constitution wanda za a dinga zuwa gidajen fulawan nan a kai musu ɗaukin nan a dawo mana da fulawa naira 5,000 buhu kowa ya ci funkaso arha ya ci dan wake arha ya ci wainar fulawa arha ya ci gurasa arha ya ci biredi arha duk shinkafin ma da gyaran da dawa ta tsadar mutanen nan sun ki. Ibrahim Falke shugaban kungiyar Buhari ya haɗa yayi Tinubu ya kunna wuta. Lokacin da wasu ke ganin gazawar shugaba Asuwaji Bola Ahmed Tinubun wasu kuwa sambarka suke yi bisa yadda yake kokarin farfado da bangaren shari'a bangaren da ake zargin cin hancin rashawa yayi wa wajen da baibayi hakan ta shigo da Honorable Kabiru shugaba kofar Na'isa tsohon kansila a nan jihar Kano wanda ya shigo yana cewar shugaban kasar a nan bangaren yayi abin a yaba yadda mai girma shugaban kasa ya dauko wannan kekire ku ya bata matsayin alƙalai na kasa gaba daya kuma alhamdulillah ita ce ta biyu a Najeriya tunda aka kafa harkar shari'a ta zo da karsashinta da kokarinta da ganin cewa irin abubuwan da suke faruwa a harkar shari'a tana son ta kawo gyara musamman cin hanci da rashawa yau kaga mai dokar bacci ya buge da gangadi yanzu kaman gidan shari'a nan ne cin hanci da rashawa ya kakatutu to ta zo za ta gyara daga jin an ba da sunanta da yawa wasu alƙalan da wasu marasa gaskiya hankalinsu ya tashi cikinsu ya ɗuruwa amma gashi an wayi gari an tabbatar mata yanzu wasu ma nema suke resign saboda da badakalar da suka yi za ta tono su za ta yi daɗi ba. Ai wani zai ga kamar watakila ita ma sawun da wancan ya take shi za ta zo ta taka. Ka san idan mutum ya riga ya kai ƙarshen aiki to so yake wayo baya bar tarihi ya gyara abubuwan da yake akwai ko da ya taɓa ya so ya gyara yana son kuma na baya saita su zama sun hau layi amma an ka lura ta zo da kafar dama da karsashin cewa speech ɗinta ma ta ce cin hanci da rashawa da ya kakatutu a bangaren shari'a ita za ta ɗau mataki sannan kuma ina ba ta shawara. Amma abin da namiji ya gaza yi honorable kana ganin mace za ta zo ta yi shi lokaci ɗaya. A sosai kuwa ai mace da kamar maza ce kwari ne ba
babu. Ina tabbatar maka da cewa muna ba ta shawara idan ta gyara harkar shari'a ta zo harkar kotu ta gyara, ta zo harkar police ta gyara, ta zo harkar makarantu na higher institution ta gyara. Idan kuma ba za ta yi ba ta kirkiro doka ta duk wanda ya cin hanci da rashawa bayan EFCC a wani doka mai karfi wadda take da ruwa da tsaki akan duk harkar aiki da harkar shige da fice na harkar rayuwa da ake. Kaga yanzu misali kamar gandurobobi ana zargin cewa a prison ma yanzu ana ɗaukan kuɗi ana basu suna cire mara gaskiya suna sallama sa. Wannan ma ministan tsaro shi ma ya damu da wannan abu da ke, saboda haka ina kira ga wannan alƙalin tabbatar da cewa duk abin da za ta kafa wata sabuwar hukuma wadda za ta yi aiki ba sani ba sabo. Idan ba haka ba gyaran ba zai, saboda Najeriya ba abin da yake damu mu irin cin hanci da rashawa, komai ya lalace. Amma ana ganin cin hanci da rashawa wannan ya zama kamar jini da hanta a wajen 'yan Najeriya. Ta yaya kake ganin za a iya raba su da? Ta hanyar hukunci. Duk wanda kai hukunci na ɗaya to na baya zai sha jinin jikinsa, amma in ba hukunci ba abin da zai gyaru. Honorable Kabiru shugaba kofar Na'isa dan jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano. Kalaman nasa kuma sun kawo mu gabar da jihar Kano yake ta shirye-shiryen gudanar da zaben ƙananan hukumomi a watan gobe. Litinin gwamnati da hukumar zaben Kansek suka ce shirye-shirye sun kammala domin gudanar da zaben ƙananan hukumomin jihar nan 44. Zaben ƙananan hukumomin da ake ganin wasu na neman yi masa kafar ungulu. Hakan ta sa wata babbar kotun tarayya ta ki amincewa da bayar da umarnin wucin gadi da wasu suka nema da ake neman a hana Kansek din da majalisar dokokin jihar nan da ma sauran waɗanda ake tuhuma shirye-shiryen gudanar da zaben shugabannin ƙananan hukumomi 44 da za a gudanar har sai ta saurari karar da kuma yanke hukunci. Kalika alƙalin kotun mai shari'a Simon Amobode ya amincewa da buƙatar da ke neman a umarci hukumar Kansek da sauran waɗanda ake ƙara a shari'ar da tsaya cak a inda suke dangane da zaben ƙananan hukumomi. Maimakon haka mai shari'a Amobode ya bada umarnin a sanar da dukkan wanda abin ya shafa da su bayyana a gaban kotun tare da bayyana dalilin su da ya sa a hana Kansek din gudanar da zaben. Mai shari'a Amobode ya kuma bada umarnin a gaggauta sauraron karar, ya kuma umarci bangarorin da su tabbatar da cewa an shigar da dukkanin matakan da suka dace cikin gaggawa domin gaggauta sauraron karar da kuma rawar matsalar. Mai shari'a daga nan ya ɗage sauraron karar zuwa ranar 4 ga watan Oktoba domin ci gaba da sauraron karar. Sai dai tuni jami'ar NPP a jihar nan ta kammala fito da dukkanin 'yan takarar da za su mata takara a zaben shugabannin ƙananan hukumomin da ke tafi. Da yasa jam'iyyar ke ci gaba da shan yabo bisa yadda ta fitar da zakakuran 'yan takara da za su fitar da su kunya, duk da yadda jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta ce ba abin da zai hana ta shiga zaben muddin dai suna raye. Kan dai bai hana 'yan jam'iyyar NPP cewa ba ko jam'iyyar APC ta shiga zaben ko ma kar ta shiga suke da nasara. A cewar Tare dan daren Minjibir na jam'iyyar NPP. 'Yan jam'iyyar APC da kuke magana za ku yi ga zaɓe ko ku yi ko ku shiga zaɓe, kuna kan gwamnati ma mun zo mun muku ragarga irin na siyasa, mun cinye zaɓe da 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya. To wannan zaɓe da zamu yi na ƙananan hukumomi muna roƙon Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma muna da jajirtattun 'yan takarkaru nagartattu a ƙananan hukumomin nan 44 local government. Yanzu idan ka je ƙaramar hukumar Bichi, Comrade Baba Yaro Kwamarawa ya ce mai kira da mutanen Bichi su fito su zaɓe su kwansu da kwarkwato su zaɓi mai girma Honorable Hamza mai fata, domin ya yi ɗan majalisa ta Inuwa biyu, ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Bichi. Shi yasa Honorable Baba Yaro Kwamara ya ce a fito a zaɓi Honorable Hamza mai fata a matsayin shugaban ƙaramar hukuma. To wannan kaga abun farin ciki ne da ma mutanen Bichi da 'yan jam'iyyar APC masu neman fatan alheri. In ka je ƙaramar hukumar Makoda akwai Honorable Awol Karansi mai tausayi mai taimakon al'umma, shi ma mutum ne wanda yake ko haufi mutanen Makoda ba sa yi, ko ma wani irin zaɓe za yi sun san Honorable Awol Karansi. Talakawan Makoda domin wayo ne za su fito su zaɓi Honorable Awol Karansi. Akwai kuma ƙaramar hukuma ta Minjibir akwai Honorable Jibrin Naladu jajirtacce. Kaje ƙaramar hukumar Kibiya akwai Honorable Awol Tare, shi ma jajirtacce ne, tsohon shugaban jam'iyya ne, yanzu kuma ga dama yi ma ta zo hannunsa, yanzu ne talakan Kibiya za su ga abin da ya kamata. Idan kaje ƙaramar hukumar Sumaila akwai Honorable Faruku Audu jajirtacce mutum mai tausayi shi ma a ƙaramar hukumar Sumaila. Amma da APC ta ce za ta shiga wannan zaɓe na ƙananan hukumomi da za a yi a Kano, ba ku ji ɗarɗin cewa kada su zo a zube akwati kuma su zo su ba ku ruwa ba? Tayin alƙiyama su ne na siyasa ya kama. Idan aka ce an zaɓo jajirtattun 'yan takarkarin nan da muke da su, a yanzu kowane irin zaɓe za yi sun isa su tsaya a kowane irin zaɓe za yi za su ciyo zaɓe. Su ma ina gaya ma ba ma mu yadda har yanzu za su yi ga zaɓen ba, domin ba ma su yi primary election ba ma su je council sun tabbatar da za su yi ga, don kun yi wani list na tsofaffin 'yan takara. Wannan abin da yake damun ku ne, mu bai dame mu ba. Mun san kowane irin zaɓe za yi jam'iyyar APC 2027 daga sama har ƙasa da ikon Allah. Talakawa ina so in tabbatar maka ba su fito su zaɓe ta ba, jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiya ita za a jihar Kano da Najeriya.
Juya bayan Muntari dan daram din ke da wuya sai ga jakadiyar Sadoran Kano Malam Ibrahim Shekarau Hajiya Zainab Gwale ta shigo tana cewar duk da ba ta cikin jami'ar NPP hakan ba zai hana ta yabo ga dukkanin wani mai taimakon al'umma ba musamman ma a karamar hukumar ta Gwale. Ni na yi wa mai girma gwamna Abba Kabir murna da Allah bai hana shi tasirin ɗauko Abubakar Mojo ya dasa shi akan shugabancin karamar hukumar Gwale ba. Wallahi ban taɓa yaban Madugu ba amma yau na yi. Lale idan Madugu kai ka bada shawarar wannan domin ɗa ne ɗan nagada ɗan nagaji arziki ba ɗan nagaji tsiya ba ko da yake albasa dole ta halin ruwa. Amma wani zai yi mamaki kwarai da gaske a jiki kina yaban ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya tunda an san daga yadda kika fito. Ɗan arziki ne na gaya maka irin albarka wallahi bariya ba za ta yi gudu ɗan ta rarrafe ba dan na gaji arziki ne na gaya maka ya gada ne gurin mahaifinsa Alhaji Ma'azu Allah ya ji kanshi da gafara mutumin kirki ne ba mu taba hada jam'iyya ɗaya da shi ba amma bai taba dauka ta ba a matsayin ya ba da haka biki nake rama yanzu na alheri babansa mutumin arziki ne yazo kuma ya haifi dan arziki irin albarka shine Abubakar Ma'azu Mojo kantoma aka bashi na riko karamar hukumar Gwale sai da ta canja domin duk wanda yake karamar hukumar Gwale abin da ya kama rashin lafiya haihuwa gyaran gida ka samu matsala da damunan nan ko kuma biki zaka yi na yarka Abubakar Ma'azu Mojo ya ji ya gani ya tallabi mutanen karamar hukumar Gwale 100% ya cibe su kuma ni da ido na ga mata duk wata ta je asibiti aka rubuta mata magani Abubakar yana tsaye a kanta har addu'a na rinka yi kada Allah iba mai girma gona rabkan wancan da Abubakar Ma'azu Mojo Allah kuma ya bashi iko ida da wannan yaro da haka mune maka lale da marhaba Abubakar Ma'azu Mojo Allah idawo da kai karamar hukumar Gwale kamar yanda mutanen Gwale suke zato. Amma idan aka ji a karamar hukumar Gwalen irin ku kuna yabansa wani zai ce kamar kenan a yanzu ya haɗiye kowa a karamar hukumar Gwale? Kaji ne maka magana mahaifinsa ba in kana magana manya-manyan 'yan siyasa ni ce ma woman leader yanzu ta karamar hukumar Gwale a jam'iyyar PDP zababbiya wacce aka bi layi kato bayan kato hajiya bayan hajiya aka zaba amma hakan ba zai hana nan fito in gaya wa karamar hukumar Gwale ta yi dacen miji na gari a shugabanci ko kuma a jagorancin karamar hukuma ba Abubakar Ma'azu Mojo ya cancanci jagoranci karamar hukumar Gwale na shekara 4 tak ya gama za mu yi replacement ɗinsa da ɗan jam'iyyar PDP amma yanzu Abubakar ne. Hajiya Zainab Gwale daga gidan siyasar Malam Ibrahim Shekarau tsohon gwamnan jihar Kano. Gusawarta yake da wuya sai ga Muhammad Musa Tsauni da karamar hukumar Tudun Wada dan Kadai da ya shigo yana yabo ga madugun ɗarikar Kwankwasiya injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Excellency Abba Kabir Yusuf har ma yake cewa Kanawa sun yi dace. A cikin wannan jam'iyya ta mai albarka ta NNPP a cikin kuma wannan tafiya ta mu ta Kwankwasiya mai albarka a cikin wannan kuduri da muke fatan mu samar da shugaban kasa a zabe mai zuwa na shekara ta 2027 da yardar Allah ina so ne amfani da wannan dama domin in mika sakon godiyar mu ga jagoran Kwankwasiya na kasa gaba daya ko ma ce na duniya baki daya sannan kuma in miƙa saƙon godiya ga mai girma gwamna da dukkanin sauran jagororinmu yadda suka fitar mana da 'yan takarkarmu ga baki ɗaya waɗanda suka cancanta a kan kowanne matsayi. Kun gamsu kenan da yadda tsarin gwamnatin jihar Kano yake tafiya a daidai wannan lokaci? A gaskiya alhamdulillah mun gamsu kwarai da gaske yadda al'amura suke tafiya a wannan jiha ta mai albarka musamman ganin yadda aka fitar da 'yan takarkaru da kuma yadda aka ajiye ƙwarya ko ƙwarerai a gurabensu domin musamman mu a Kano ta Kudu alhamdulillah. Ku fara ganin irin ayyukan da su al'umma mana. To ai ka san Bahaushe ya ce wai da me kama ake kota. Amma zahirin gaskiya a salon da muka gani waɗannan 'yan takarkaru da aka zaɓa mana musamman mu a wannan yanki namu na Kano ta Kudu muna ganin kusan duk wanda kama ajiye shi a matsayin ɗan takarar to bari in rage maka ɗan majalisar tarayya ko ma kace sanata mu muna ji a ranmu cewa fa ya cancanta kuma zai iya. To muna ganin cewa insha Allahu an ajiye wannan kwarerai a guraben da suka dace da su abin kawai da muke jira lokaci kuma insha Allahu za a samu kyakkyawan canji da ci gaba a tsari da salon jagorancin al'umma a wannan jiha ta mu baki daya wato ita al'umma gaba ɗayanta tana samun ci gaba ne da ilimi. Muhammad Tasiu Musa Tsauni daga karamar hukumar Tudun Wada dan Kadai haka batun yake a karamar hukumar Bichi da al'ummar garin suka ce su ma ba za a bar su a baya ba domin sun gamsu da salon mulkin Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa irin ayyukan da gwamnan ya kai wa yankin su tunda barewa ba ta yi gudu ba dan ta rarrafe inji Aliyu Musa Komara na jam'iyyar NPP. Mai girma Madugu uban tafiya injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso irin kokarin da yake yi a ba da gudunmawa ga wannan gwamnati mai albarka Allah ya saka mata da alkhairi
Allah Ubangiji ya ƙara mata jagoranci. Mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf, ina ma fatan alkhairi bisa irin ayyukan alkhairi da ka zuba mana a bici da kuma sassan gurare daban-daban. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, Allah ya ƙara ma jagoranci, kare ka daga sharrin masu shari. Misali a karamar hukumar ku ta Bichi, wani irin ayyuka ne shi gwamnan jihar Kano ya yi wa al'umma, wani yanki kuke ganin ya kamata ku jinjina mai? Ayyukan da ya zuba a Bichi local government gaskiya ba za su lissafu ba, sai dai in faɗi kaɗan daga ciki. Na farko akwai irin kasuwa ta Bichi haka da aka daɗa faɗaɗa ta, wanda mu ba mu taɓa tunanin ma akwai wani wanda zai zo ya faɗaɗa mana wannan kasuwa ba. Sai ga Allah ya kawo mai girma gwamna ya zo ya sa an barje ta, an zo an yi mana gini na zamani wanda ya kawo wa Bichi ci gaba sosai. Sannan kuma da irin gyare-gyare ga hanyoyi da aka zuba mana a Bichi, sannan kuma ga ɓangaren ilimi da ya bayar da gudunmawa 100% wanda 'yan makaranta sun sami kyakkyawar result. Kun gamsu kenan da yadda shi gwamna yake wa al'umma aiki? Gamsuwar ma ba mu san ma adadin ta ba, kuma mu dai babu abin da za mu cewa mai girma gwamna illa mu tema addu'a Allah ya sa ya maimaita kuma ya sa wanda zai gaje shi ma shi ma ya gaje shi da irin wannan abubuwa na alkhairi da yake wa jihar Kano. Da wannan din kuma mu dauki wasu kalamai da ke bulla ta bakin Ibrahim Sule Muallim, shugaban kungiyar hadakar kungiyoyin kwankwasiya na jihar Kano, a wata ziyara da suka kawo wa shugaban gidan rediyon Kano Comrade Abubakar Adamu Rano, har ma yake cewa mai girma MD, wannan ayari da ka gani ayari ne na haɗakar ƙungiyoyin kwankwasiya na jihar Kano. Mun jima muna son mu zo mu kawo maka ziyara mu taya ka murna bisa tabbatar da kai a matsayin MD da Allah ibaka a wannan gidan rediyon jihar Kano. Mai girma MD, wannan kungiya tana taya ka murna, tana kuma fatan alheri tare da kai da abokan aikinka. Mai girma MD, wannan kungiya da ka ganta wakilci ne. Kungiyoyi guda 776 muka haɗu muka dunkule waje ɗaya don mu ringa magana da murya ɗaya. Mai girma MD, wannan kungiya ta ba da gudunmuwa wajen tabbatar da tafiyar mai girma gwamnan jihar Kano a jihar Kano. Ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da suka yi na wannan kungiya shine duk wata zanga-zanga da ake gani da ake cewa an ganni da mata, zanga-zangan da muka yi da matan nan muka yi mu ake kira ake cewa mu fito mu zo mu tallafa a bamu gwamnatin mu ta adalci da muka zaba. Har Allah kuma ya tabbatar mana da nasarar wannan tafiya. Mata sun ba da gudunmawa tare da maza, mun yi dukkan wani abubuwa da ya kamata karkashin jam'iyya, mun yi lafiya ba tare da tashin hankali ba. Allah ya tabbatar mana da nasara. Mai girma MD, kada mu tsawaita surutu, a ƙarshe muna roƙon wata dama, ga zaɓe na local government ya zo, muna son gidan rediyonka da ibamu dama ko ta awa ɗaya ne ƙungiyar kwankwasiya ta zo ta baje hajjata, ta yi kira ga 'ya'yan ƙungiya da su fito su zo su taimaka a zaɓen local government don Allah ibada nasarar kuma shugabanni na local government waɗanda za mu zaɓa. A ƙarshe ina addu'a ga wannan gidan rediyo, yadda muka shigo mu dai mun ɗan yi duba da ido, mun ga wallahi ba irin yadda muka san shi da bane. An samu canje-canje daga wajen blog ɗin da abokan aikin, yadda muka ga suna ta fara'a ba irin tafiyar baya ba. Kammala jawabin nasa yake da wuya sai ga shugabar matan kungiyar Hajiya Mariya Ali Zage taka da baki ta ce su ma mata suna da gudunmuwar bayarwa a gwamnatin nan, a saboda haka suna buƙatar gudunmuwar tallafi duk da ana yi amma kogi ma bai ƙidaɗi ba. Irin jawabin da ya kamata na yi ciyaman yayi, amma ni dan tsokaci nake son na yi. Mata da matasa sun fito sun kawo gudunmawa yanda ya kamata, amma yanzu mata da matasa gaskiya musamman mata 'yan dangwale suna cikin matsala, amma ba abin da za mu cewa da gwamna sai dai mu ce masa Allah ya saka masa da alheri don yana abin da ya kamata. Abin da nake so in gaya da gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya kara masa lafiya, ina son ne ba shi shawara guda ɗaya. Abin da yake yi game da tituna, asibiti ko ina hanyoyi, alhamdulillah gada ana samun ci gaba, amma matan abin da suke da bukata gudunmawar tallafi wanda za a basu a hannunsu su yi jari. Waɗannan ma suna da bukata, amma ba kaman tallafin nan da ake so a basu kuma
kuɗinsu baya zuwa hannunsu. To shi yasa nake kira da mai girma gwamna da ya taimaka ya sa idanu akan irin waɗannan abubuwan alherin sai dinga shiga hannun mata 'yan dangwale, saboda mu matan nan 'yan dangwale su ne mu su ne kuma gwamnati. Shi yasa ina kira da mai girma gwamna da MD a taimaka mana a tallafa wa mata da matasa, kuma muna godiya da gwamna da dukkanin abin da ya yi. Kuma yanzu ma muna cikin wannan kukan sai ubangiji ya kawo mana wani tallafi Abdulrashid Kwanda da ya zo mana da wani abu na karuwa, ya kira kungiyoyin nan gaba daya. Yanzu dai mun je mun kai fam, ya ba mu fam, mu ma mun san cewar wannan dai za a rage wa mata raɗaɗi, kuma mun ji daɗi, kuma muna masa murna, kuma muna masa godiya. Abdulrashid Allah ya saka masa da alheri. Hajiya Mariya Alizage shugabar matar kungiyar haɗakar kungiyoyin kwankwasiya na jihar Kano. Yanzu kuwa nan za mu ban kwana da kuta cikin wannan shiri na iya ruwa a madadin dukkanin yan uwa abokan aiki Binta Idris Yola, Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, har ma da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Ruwa Idris Malikawa Garu, dukkanin mu karkashin jagorancin shugaban gidan Comrade Abubakar Adamu Rano. Aminu Umar Hotoro da na jagoranci gabatarwa ke fatan Allah ya sa da mu da dukkanin alkhairansa. Na bahu kalau. Cikar more jin daɗin rayuwa na da alaƙa da dacewa da kayayyakin amfanin wutar lantarki masu inganci da suka zama wani babban ɓangare na gudanar da rayuwa a cikin sauƙi da walwala. Muna gabatar muku da katafaren kamfanin Tech Radio Electronics Company, manyan diloli a ɓangaren odar ɓangarorin rediyo da talabijin, wato spare parts na kamfanoni daban-daban, rediyon mota mai amo da inganci, car stereo, na'urar gudanar da taro, da sauran kayayyakin gyara da kayan amfanin gida na wutar lantarki kowane iri na zamani wanda duniya ke alfahari da su. Da more waɗannan kayayyaki a tuntuɓi kamfanin Tech Radio Electronics Company da ke lamba 63 New Nigeria Line, Jambulo, kasuwar Sabon Gari a kanan Dabo. Ko a kira manajan daraktan kamfanin Alfa Tech a kan lamba 080038 343319. Tech Radio Electronics Company, gidan inganci da kuma rahusa.